Sojawan abala an yabe gubannin yaki. Soja aiki ka sani ba batun wasa ba. Kai rago ka wuce ga ƴan maza a dokar daji. Wa zai taba ku ya dana ku dar shi dan ba ku bar shi. Je zuwa dai soja mu je ƴan soja. Je zuwa dai soja mu je can daji. Je zuwa dai.